ya himmatu shehu idiri ga rabi hazal wadari wal ta dabi bin nazarti ta ci da nabi zamani mai sauraro kana sauraron wannan waka daga bakin askun waka da sada zakiru ke fatil a galaki lazalatul mazila sauraro lafiya. Allah la ilaha illallah muhammadur rasulullah la ilaha illallah ya sigar kuwa. Rasulullahi ya sai garkuwa. Rasulullah ya sai garkuwa. Sa makaji na wanda ya fari ya yi baki ya kaki su baye rabu da dodubun salati ka dada ka daddado sa a sahabu har waliyai rabu ka sa da shehu tijjani da shehu faruku har dawa da shehu gwarzaye kai kai yoni kai kake bani ka bubbugo a zaljan madadin da ke cikin baye ya sigar kuwa. Soyayya ta sa da ke waƙoƙi da wuri don madadin da ke cikin bayi. Kai kudiri na dinga begenka a kullum wakati ko da ma a ce na yau maye. Ni dai na riga da na sha giya ta barhawa dole in harraka in yo juyi. Ishku da shauku su suke kama su suke izan in ta yabo gare ka in yasi hawa garkuwa. Ka sani na haye dan madadin da ke cikin dan Usmani dan malam Atiku mai sanya zama da nutsuwa kai mun dan fito bar hawoyi ya bar hawa na shigo badar taka ban tsimi in sha kwankwada ka kara min ya bar hawa zuciyata ta farfashe buri na ce ina son ya sigar kuwa. Shehu barhamu wanda bara in dinga wakar mu wayo zuciya tana kugi sai da barhamu Allah la ilaha illallah ya barhamu ka riga ka tattake ni nisa in zamo da kai nake komai har wasu masu na ta zagi na bi hallaka wai dan na rike ka barhamu ya sigar kuwa. Kai yi mu wani kallo da za ya sa in jazbe cikin ka in kare ya bar hama rungume ni muryar ka zan jiya yau kallon wani ka na kore din lamarin da zan yi ni da ya san ka na rike ba mu ado da nafsu mun more ya'yan uwa mu harade kan mu daina kwaina ne mu yi zikiri muna ta damsewa bayi garkuwa. Ke kai madadi ka kara karawa dan sirrin da kai wasanin awwal kamar rada dan hidimar da kyauta yayyewa dan malam tijani ban soyayya na jijjige dan majanunu kusa haskawa dan sirrin da ke cikin diwanin ka kai mana dan maula ya fatiyu mai sa alisuwa. Caza ruhi na ummace a kai dan hidiman da kai wa mamudu dan hidiman da shehu dawa da yawa ko ina dan faruku wanda baya gudu ya bar hama ba ni sirrin nan da ba ni ganuwa dan mai yarwa ma'ana Ahmadu dan ne zana so hutawa kun ji yan uwa dan ba faci so karerawa ya sigar kuwa.
cashewa. Kullum bai cika na rerawa, ‘yan uwa ku amsawa ku zo mu dinga cashewa. Ya sarki uba ga kyawawa, kai kaɗai na nunawa, ya su kawo shafewa. Ƙaunar shehu ce ta caza na, san ka ne na ruɗe ni, shehu ƙara ƙarawa, ya su garkuwa. Sa da gaida abba na, likita na rushi na, sai duka ya haska ni. Komai na faɗa da cewar ka nake faɗa, ka kare ni, ka kare ni. Dan sunan ati kusan kan nan, dan tijani yan mota, shehu kara duba ni. Dan dafa inda kai wasirin ka, hakikanin ka kayan kai, ya su kara haskawa, ya su garkuwa. su kara karawa, shehu kara caza mu. Dan girman na kusa zakin nan, dan harazimi shehu ka kara gyara aikinmu. Dan sunan da kai ka nuna shi, kake ta kara duba shi, ka kara caza mu. Ban juriya cikin ka ban waige, shehu sana da dage, ya su kara haskawa, ya su garkuwa. Shi aikin shi ka ƙara mana, san ka shehu ba fashi. Mai tafiya cikin ka ba waige, shehu samu daddage a ko'ina da ar'arshi. Ya babu to ku daddage, so na shehu na kama, shehu ya abin tashi. Komai na faɗa ka amsa shi, ka bani kare ni, ka kara duba ni, ya si garkuwa. Na fahimta shirka ne, ya si kara duba ni. Domin rabu kai ka nuna shi, ka kara kware shi, kai na kira ka doga ni. San barhama ne ya caza ni, yan uwa ku dudduba, ku zo ku kara duba ni. Kaunar shehu ai larura ce, wacce ba mu nema mata magani, batun azal baya garkuwa. Sawa inuwa ta hutawa, madadi ka karawa. Kai kake ta rerawa, shehu kara ilhama, ko ina na wakewa. Dan cikuri wa shafuwar shafe, wanda ke ta shafewa, shugaba narkewa. Domin sayyadi bashir nawa, guro da ke ta nunawa, shehu kara haskawa, baya garkuwa shehu. Madadi na rushi na, sidi ya wutsani na. Dan mu bi ta ku kara duba ni, ka kara cura ni, ka kara gyara aiki na. Domin sayyida habiban nan, ummi kunji ummun mu, hakikanin muradina. Nan ne zana ba ku sunan nan, wanda yayi baitin nan, daga fatihun nan, ya si garkuwa. Muhammadun Rasulullah, la ilaha illallah, ya si garkuwa. Suna ka fito a sunaye, madadi na yan maye, ya mamallakin raina. Ya gata garin muradina, fitilan idanuna, shehu gane na zauna. Nan a gidanka babu tasowa, babu tuna waigawa, zaka ban muradina. Don na shaida kai kake cewa, wanda duk yake zuwa, gunka za ya samu wayin, ya si garkuwa. Bani kai kari, san ka ne cika ruhi, ya hakikanin sirri. Jashin wanda ke shirin shari, a gare ni kai kari, ka ƙara sani in kauri. Wanda yake ka ya baro kairi, ya
ya shige cikin shari tabbata cikin hadari ya sigar kuwa dan Sulaminu dan Ummul Khairi in ya sigar kuwa yarda da ni ka ciccikan buri ya sigar kuwa kisan shehu mu kama hidiman shehu mu kalime hadin nafsu ya sigar kuwa mu hakuri da kayukan juna mu ta uzuri kan lamari mu kyale su ya sigar kuwa kan hidiman ka shehu bana ja bani magana balle ma in je in kama musu ya sigar kuwa a dukkan zuciya kawo wanke likita anan take la ilaha illallah ya sigar kuwa na kayi ba boye sirrukan boye ku bar batu na wawaye ya sigar kuwa kai tafiya da wani sufaye can ka kyale yan maye tawagan su wawaye ya sigar kuwa sai da falanke kauno mun waye yan uwa mu dai gane lamarin mu ba boye ya sigar kuwa mu kula zuciya mu bar tsarku na ji na gani dan a wajen ake zubewa duk ya sigar kuwa shehu ke ta aikinsa ya sigar kuwa burin zuciya ta wake ka ƙara bani sirrinka don a so in bar wasa ya sigar kuwa duk lamarin da babu kai baba ban shigan sani domin na ga ya zamo wasa ya sigar kuwa a cikin tafiyan mu bar wasa bishiyar mu ta yi rasa ƙarshen adashe dai kwasa ya sigar kuwa na da kai muradina ka daɗe a kalbina sai ya di bashir dakto ya sigar kuwa kun yi dima ga kaunu ka saba sannu sannu dai baba a sauka dole kai ceto ya sigar kuwa Ismail ka hutu dan kauna abba na aruhina Aminu ba shi kokonto ya sigar kuwa na sa na fi'o a baitina ga Aminu dan Isa sun rike ka haskawa ya sigar kuwa so ka ƙara zarewa ya sigar kuwa sufi har da gasimin kowa sun rufe da dacewa wale bayina a gefe na ya sigar kuwa dan ba fati na yi sanyawa sale zakiru ni asku nake tarerawa ya sigar kuwa bisalam zani dakata yanzu zani kwanciya in taso in dinga wake san ya sigar kuwa Rasulallah la ilaha illallah la ilaha illallah ya sigar kuwa ya sigar kuwa ya sigar kuwa ya sigar kuwa garkuwa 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 ya ba